Ya gaba garin nan kai karatun ma gaba ɗaya iya wuya kawai ba kuɗi a garin nan. Wallahi Allah to ni nan kaga na yi digiri ma na yi master amma kaga yanzu na je ɗauka aikin maya ne yi rena mutane hankali suke. Yanzu kai karatun ma kamar baka ba amma abba idan gari ya ce zai samu mana bindigu masu kyau. Za mu tafi da confidence din mu ko ma waye in ta kama kawai sai mun mai aiki. Kan me uwa jawabi kawai. Abba idan garin nan dai da kasar lado to wallahi ba lado bane. Ya ce zai samu mana kayan aiki da Allah zai taimake mu ya samu mana kayan aiki ko. Ya gari ne. Lafiya lau. To ma da. Ai na shigo. Yanda ake ciki. Ta bayan gari na biyo. Ta yanda ake ciki. Yan sanda a wancan hanyar. Hanyar ta ko ina na za ka yi to balle. Ai tun daga can nake cewa Allah ya kawo mana abba idan gari. Dama kawai kai muke so mu gani. Ka san ni din tero ne. Allah ko. Dangerous ne ni din. Kai da zubo bindigu. Kai na kai kirke. Yanzu wannan taya kake gani. Ka bari. Ai gidan Alhajin Kwarin za mu gangara. Gidan Alhajin Kwarin za ku mu gangara. Mu wannan za su. Mu je ku mai aiki. Dauka daidai. Sai ka faɗa. Ku san me a wannan kan nan? Sai ka faɗa. La ilaha illallah. Kai ka san me a kan nan? Mele. Tabdija. Saka firamare ce da ni aji shi. Kaman nemo kan na fasa mai kai da dutse. What? Wani ka tasha na gaya ma kai. Ku tashi dai kuma tafi gidan Alhajin Kwarin. Ku tashi. Bayanan ina Alhaji kudi ne mu mana kudi ba kudi yayi zan fasa kanka kai taso kai taso kai kudi zan fasa kanka Oga, bi wanda wa mundugu na mundugu wa bai ba. What?